abubuwan da na ga in kika bi za mu samu sauƙi gurin fati ɗin da mu san mu gama da shi. Ka da masarin ka inuwa. To shi kin ga dama yanzu sauri nake yi in ɗauki mota in yi in je zan kai ta wanki kuma da ayyukan da zan yi. Shi ni ban san ka tafi gaskiya. Ka za ki haƙuri in tafi jaruma ai ba zan daɗi ba. Amma na kamar na hango ƙanwata tana da shi. Ƙanwata mara mutunci. Gaskiya ƙanwata ba ki da mutunci. Kai na ka shige gwagwalin tana ta neman ka. Wallahi ina na ƙanwata ina so in zo in samu ku har gida an gaishe. Ke kuma baki da kirki ai. Ya haƙuri. Haba ni Allah me zaki ce mu? Haba ƙanwata. Mala lafiya. Wuce da malau. Lafiya mala. Lafiya. Ina da lafiya. Kuma shi ke yi na shiga uku ina lafiya haka. Wuce.